Barkanku da zuwa tashar Ajidan YouTube TV. Idan yau ne zuwan ku da farko ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun dora. Rahotanni da dumudumin su. A baya dai Sheikh Idris Dutsen Tashi yana caccakar 'yan ɗariƙar Tijjaniya yayin da yake alakanta jigajigan ɗariƙar da mushi. Adalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimako. Biyo bayan wannan furuci da Sheikh Idris Dutsen Tashi yayi, hakan ya janyo hargitsi yayin da waɗansu suke ganin jawabin nan da yayi bai kamata ba. Hakan ne yasa gwamnatin Bauchi ta aika mai da takardar muƙabala domin a tattauna da shi a ji ra'ayoyinsa da yake faɗin wannan kalamai. Har kuma ta masu sauraro muna tafi da wannan bidiyo na yin muƙabalar da aka yi da shi a jihar Bauchi. Kuma kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka na farko ka danna mana subscribe kala ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. To masu sauraro ga cikakken bidiyon nan za mu aje muku shi. Muna jiran ku a comment section domin jin ra'ayoyinku game da wannan abubuwan da suke faruwa. Malam ka raga abun da ka fara? Ku saurara jama'a. Nace ba ma neman taimakon Shehu Tijjani, ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas, kai manzon Allah ma in mun shiga tsanani ba ma neman taimakon. Ya ta abu da ake. To ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Yanzu ai tara jijiyan wanda suka yi wayanda ya yi foundation ya hau kansu ya wuce suka yi shiru suka sai akan ma'aiki, kuma na san ba don ma'aikinin ba ne, don wayanda ya taka ya wuce din ne. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko babi na 4 tana nan a nan. Wallahi ku saurara mana, ku saurara. Ba na magana don ku yi kabbara, ina magana don mala'iku su rubuta ne. Wallahi tallahi a Jawahirul Ma'ani abunda malam ya faɗa gurare 4 ne. Na farko a juzu'i na farko babi na 4 fasali na 3 Shehu Tijjani ya ce annabi bai da mallakan komai a duniya har da lahira, don fadin Allah subhanahu wa ta'ala la adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. A Jawahirul Ma'ani juz'i na farko babi na farko fasali na farko Shehu Tijjani ya ce ko tawassuli ba a yi da annabi, ka yi tawassul da aikin ka nagartaccen aiki, don fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa butagu ilaihil wasila. A Jawahirul Ma'ani juz'i na 2 babi na 5 fasali na farko Shehu Tijjani ya ce annabi kamar mutum ne bai da mallaka, abinda Allah ya mallaka masa duk da shi yake bada madadi. To abinda nake faɗa, yadda suka tara jijiyan waya ba don Allah bane, ba don annabin Allah bane. Ga kyauta gara basa, ba ina bauce ba har yanzu, tahaddi zuwa har gobe. Wanda ya haifu daga cikin 'yan tarekan Tijjaniya idan ya kawo hususiyar Allah guda 150,000 zan bashi. Wallahi zan bashi na ran sai. Na biyu hususiyar abunda Allah ne kada ya kadaita, ba ka son wali a ciki, ba ka son kowa, kawai wannan na Allah ne guda 1 ga 50,000. Na ɗaya kenan. Ku saurara nake muku bar wancan na son karin wancan miti 5 nan ya 10. Na biyu ga 'yan tarikan Tijjani a garin Bauchi, duk wanda ya kawo hususiyar ma'aiki guda 1 tak, abunda annabi ne kadai yake banta, ba ka san wali a ciki 100,000. Wallahi
cika baki suke yi, suna fari a baka ne. Ni ko rantsuwa na yi ga 100 mana annabi ya sa, wallahi tallahi 200 guda da kawai ka ce wannan na annabi ne kawai 200. Akwai mai karawa?